Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon wannan bidiyon namu. A yau bidiyon da muka kawo muku za mu nuna muku yadda ake siyo Bitcoin ta hanyar cloud earning. Akwai mutane da dama ba su san hanyar da ake bi ake siyo wannan coin din ba. Dalilin da ya sa muka kawo muku wannan bidiyon namu mai matukar muhimmanci akan cloud earning. Yadda za ka siyo coin kuma ka sai da shi ta hanyar cloud earning hanya ce mai sauki. Idan yau ka ziyarce mu kar ka manta da danna mana alamar subscribing sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun yi sababbin bidiyo makamantan irin wa'annan zaka na gani akan lokaci. A farko duk mutumin da yake aiki yake so ya yi crypto so ya yi business na cryptocurrency ko kuma yake so yana sayan Bitcoin yana sayarwa yana ci riba, dole sai ya bude wannan abin da ake ce mata True Wallet. Zan fara bayani ne akan True Wallet sannan yanzu nuna muku yadda ake siyo Bitcoin ta hanyar cloud earning. Wannan ita ce wallet ɗina ga yamma ma sai komai a cikin ta ba, ga yadda zan yi receiving din coin din mutum, ga kuma yadda zan yi sending da receiving na coin din mutum. For example yanzu bari mu cikakken bayani akan True Wallet kafin in shiga wancan aikin da na muka zo zamu yi. For example yanzu akwai coin din da ya fito a kasuwa an yi launching ɗinsa, to ni ko bani da shi kai kuma kana da shi. To kaddara wannan coin din ne SRP ne, misali SRP an yi launching ɗinsa a kasuwa, wani aboki na ya saya ni ko bani da shi, to ta zan mallaki wannan SRP. To abin da zan yi guda ɗaya shine dole zan muna chatting da gayan, misali abokin na sai ya siyo wannan coin din cryptocurrency bangaren SRP, to zan ce ya turo min shi in saya. To ta zai turo min in saya, abin da ya kamata yi shi zai zo ya min sending ne, in yi sending ya zo ya pasting din wannan abin din nasa ana, ba sending zai fara yi ba, zai zo ya fara copy din wannan abin din. In yi copy it means ya yi copy din wannan SRP din coin din SRP. To sai ya zo nan gun misali in yi copy misali haka, bayan ya copy shi ga sending dai hey pasting din wannan abin nan ga wajen pasting, sai ya pasting din wannan coin din SRP din. Bayan ya abin nan to adadin coin din dama na naira 2000 ne misali. Bayan ya sa 2000 a nan misali SRP max SRP, nan kuma ya zo sa destination track, shi ma nan ya taba wajen scanning ne, zaka yi scanning din zai turo ma wannan code din. To wannan code din nasa da zaka yi scanning shine zai baka wannan abin din. Bayan ka gama sai ka zo kai continue for example, amma tunda mai scanning ba za ga abin bai bamu yanda muke so ba, sai suka samu specific wallet SRP. To for example kaddara wannan SRP din na CUI aboki na ya min copy link, ko scanning zan yi na code din sa, shikenan na mallaki wannan coins din. Kuma zan jira shi misali zan zo nan zan ga adadin yanda na siyo ya hau da lambobi a nan misali in 5,000 ne, in da dala suka sama za ga 35 point kaza ko kuma 83 point kaza. To wannan ita ce hanyar da aikin True Wallet. Ita True Wallet duk wani coin ɗinka a nan kake ajiyewa. Kawai misali a ce ɗaki ne kake siyo kaya kake ajiyewa, shine admin ɗin True Wallet. To yasa ga True Wallet tana da matuƙar muhimmanci akan Bitcoin, a bangaren Bitcoin, bangaren duk sayan wani coin na cryptocurrency. To me tafi kai tsaye nuna muku yadda ake amfani da cloud earning. Yi cloud earning for example yanzu an yi launching din wannan cloud earning a kasuwa, to akwai coin din da aka yi launching a cikin sa. To for example ta zan mallaki wannan coins din, nan bangaren ka zo nan gun bangaren ga exchanger fee HD, akwai kuma start earning. To tunda mu start earning zamu mu zo mu taba wannan start earning, sai mu zo suka sa premium. Bayan mun taba to da ke dai mu ba mu saya ba, dole bari ba mu damar mu abun nan ba. To gashi yadda zamu mallaki wannan yadda zamu mallaki premium earning shine sai suka ce adding your female be sought in Google account to the complete kaza. Dole zamu je mu aiki da Mastercard, zamu zo mu ta Mastercard din mu kamar haka, ga yanan charge din da ya sama na 1200 for example, sai suka sa ka sa lambar Mastercard din ka kaddara ita ce wannan, sai mu zo mu saving. In kai saving kai tsaye zai kai ka to save to bank ko kuma save to withdraw your bank. Bayan ka save sai ka dawo baya misali, it means ka mallaki wannan ka mallaki cloud earning na naira 2000 adadin kudaden da ka samu su. To sai suka ce akwai kuma da zaka iya cire kudin ka, in misali kaga kudin bai hau ba zaka iya zuwa ka cire shi, zaka depositing PST. Bayan ka yi abin da zaka sa address sai ka request. Bayan ka sa address ɗinka to ta zaka sa address request,
address coin suka sa not sending from the deposit exchanger. To dole he mun je exchanger mun yi misali in muka zo muka exchanger yadda zamu exchange din wannan kudin namu a cloud ne. To bayan ya kawo mu kai tsaye ya kawo mu nan gun abin da ya kamata mu yi mu duba wannan coin din da muke so mu saya. Coin din da aka na fuskanta an yi launching akan sa, for example wannan ne, bari mu fara da farkon nan, DFM ne. Misali DFM yana zamu mallake shi, ka suna noma talla zaka taba shi misali a ce kaddara shi aka yi launching kowa ke saya, kai ma shi zaka je ka siyo. To bayan ya kawo ka nan kai tsaye abin da ya kamata ka yi sai ka zo ka duba ina aka sa USD ko kuma BTC, sai mu zo mu duba wajen BTC din nan sai mu taba shi misali. Tunda Bitcoin muke so mu siyo, deposit Bitcoin, to sai mu zo mu sa adadin payment din da muke so mu yi mu biya anan, sai mu zo mu sa yawwa, sai mu zo mu sa shi kamar haka naira 2000 misali 2000. Bayan mun sa naira 2000 sai ba mu wannan 1 kaza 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 DFM. To abin da ya kamata muhimmin ka yi agiri. Bayan mun yi agiri to zai kawo I am not a citizen for one of countries that are trading. To sai ka zo ka taba shi ma, saboda yana nuna cewa in ma ba kai dan America bane ya kai aiki da wannan cloud inin nan. To wannan mun je mun siyo wannan coin din kenan. Bayan mun siyo suka ce is bonus 10%. To gashi dai already komai ya daidaita ana.